a so ka shine yafi. In har aka ce an ki ka, zuciya ba za ta ji daɗi ba. ba za ta ji daɗi ba. Rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Haka ne ba za ta yi daɗi ba. A so haka shine yafi. Idan aka ce an ki ka, zuciya ba za ta ji daɗi ba. Zuciya ba za ta ji daɗi ba. Rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Rayuwa ba za ta yi daɗi ba. A so haka shine yafi. Idan aka ce an ki ka, zuciya ba za ta ji daɗi ba. Zuciya ba za ta ji daɗi ba. Rayuwa